ربرمو أو أنن كرو لاتي مجناني عكن وتر رمضان وتن إبادة دعيكي قد يتتبت قعلا أبنجد تالكي واندعت كل التافين سمع جرمايكي تشيوا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون معنا يا قوة عنده كي إيماني الله مي جرما يا شرعا توجفتن أزمي دو من ذلك كزكاة تنكو لديدي تشعوركو دفي في تاكو أكن دبو بند سكي بن شعورسو شيوانا وجبت أزمي دا أكي مكو كما ريد أكا فرلان تاما الأمو من دسكا قباتيكو بازي مكو حلابا سبو دا واجبيني أكم متانيبا كيدا وجبتن أزمي دس أيا وادو من سدكا أن يسني دو من رينان سروهن سوران الله أتشنكو da kuma karfafa zukatanku da tsarkake su ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabin Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa wanda hadisin sa mai girma yake cewa duk wanda yayi azumin watan Ramadan cikin imani da neman lada a gurin Allah to ko za a gafarta masa zanubansa da suka gabata ya ubangiji kai masa salati da tsira da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkin su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka Allah madaukakin sarki cikin falalarsa ne ya sanya wa bayi wasu lokuta na alhairai da albarkatu game da rahama da suke kwararowa da bibiyan juna a cikin su yake kuma ninnin kalada bayan ya girmama su annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lalle ubangijinku mai girma da daukaka yana da wata kamfata da yake yi a wasu kwanaki cikin shekara saboda haka ku bijiro wannan kamfata ta yi idan wannan kamfata ta hada da mutum ta sanya shi cikin wadanda ba za su taba yin asara ba har abada tabbata cikin mafifita girma da albarka game da falalan wadannan kwanaki akwai wata ramadan wata mai albarka shugabannin watanni kuma jagoransu rada kun sa duka ranaku ne na alhairai da falala da radan sama cike suke da tsarki game da tsafta wallahi annabi sallallahu alaihi wa sallam yakan yi haba haba da zuwan wannan wata na ramadan yakan yi wa sahabbansa Allah ya kara musu yarda albishir da wannan babban kyauta na ubangiji arwaito hadisi daga sayyidina abu huraira Allah ya kara yarda da shi yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wata ramadan mai albarka ya zo Allah ya wajabta muku azumi a cikin sa ake bude kofofin aljanna ake kuma kulle kofofin wuta ake daura shedanu akwai kuma dare a cikin sa da yafi watanni dubu alhairi duk wanda aka hana shi misa alhairin wannan wata to kuwa lalle yayi asara sahabbai Allah ya kara yarda da su suka roki Allah madaukakin sarki ya sanya su riski wata ramadan ya kuma taimaka musu wajen gabatar da nagartattun ayyuka a cikin sa Imam Ibn Rajab Allah ya kara yarda da shi ya ce da yawa daga cikin salihan bayin Allah Allah ya kara musu rahama sukan share watanni shida suna addu'ar Allah ya sa su riski wata ramadan sannan su sake share watanni shida suna roƙon sa akan ya amshi ibadar su Imam Yahya Ibn Abu Kathir yana cewa a cikin addu'o'in da bayin Allah suke yi sukan ce ya ubangiji ka amintar da ni zuwa ga watan ramadan sannan ka amintar mini da watan ramadan sannan ka amshi ibaduna cikin wannan wata cikin aminci arwaito hadisi daga sayyidina jabir ibn abdullah Allah ya kara yarda da su ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hau minbari da ya hau matakala ta farko sai ya ce amin sannan ya hau ta biyu sai ya ce amin sannan ya hau ta uku sai ya ce amin sai sahabbai suka ce ya manzon Allah mun ji kana cewa amin har sau uku sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce lokacin da na hau matakala ta farko ne mala'ika jibril alaihi salam ya zo ya ce lallai bawan da ya riski watan ramadan har watan ya fita ba tare da an gafarta masa ba ya yi asara ni kuwa na ce Allah ya tabbatar da haka ma'ana amin a daidai wannan lokaci da muke shirin tarban watan wannan sabon wata bako mai karamci bayan 'yan kwanaki kalilan ya zama tilas mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa masu girma mu yi koyi da su a cikin ibadun da suke yi da kuma ayyukan da suke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka ya kamata kowane musulmi
ya halarto da niyyar sa ya kuma ƙara jaddada ta domin da niyya ne ayyukan bayi suke bambanta da juna a gurin Allah madaukakin sarki saboda ita ce sirrin amsar ayyuka annabi musallallahu alaihi wa sallama yana cewa lallai aiki baya inganta sai da niyya kowane mutum zai samu abin da yayi niyya akan aikin sa duk mutumin da yayi hijira zuwa ga Allah da manzansa to kuwa ladan hijirar sa na komawa ne zuwa ga Allah ga manzansa duk kuma wanda yayi hijira saboda neman duniyar da zai samu ko wacce da zai aura to kuwa sakamakon hijiran sa yana komawa ne zuwa ga abin da yayi hijiran saboda shi a ruwaito hadisi daga sayyidina Abu Huraira Allah ya kara yarda da shi yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace Allah madaukakin sarki yace dukkan ayyukan dan adam nasa ne banda azumi domin ni wannan kam nawa ne ni ne kuma zan yi sakayya akan sa azumi garkuwa ne idan ranar azumin dayan ku yayi kada ku soma ku yi zancen batsa kada kuma ku yi fada fada idan wani ya zage ku ko ya neme ku da fada to ku ce mu muna azumi na rantsa da wanda rayuwar Muhammadu take hannunsa wallahi bashin bakin mai azumi yafi kamshin almiski a gurin Allah subhanahu wataala kama yanda ya kamata kowane musulmi ya yawaita ayyukan alhairi da nabiyayya a cikin watan Ramadan mai albarka ya kuma sifanti da abubuwan da annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yayi wasici da su yake kuma aikatawa irin su gaggauta bude baki da jinkirta sahur inda annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yake cewa al'umma ta ba za ta gushe cikin alhairi ba matukar sun gaggauta bude baki sun kuma jinkirta sahur sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku yi sahur domin a cikin sahur akwai albarka haka ma ya kamata a nisanci barna da almubazzaranci cikin abinci da abin sha Allah madaukakin sarki yana cewa wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin ma'ana ku ci ku kuma sha kada ku kuskura ku yi barna domin Allah baya son masu barna mai tsira da aminci yana cewa dan adam bai taba cika wani masaki mafi sharri da ya kai cikinsa ba yallomomin da za su sanya ya ji karfi sun ishi dan adam amma idan ya zama dole sai ya ci da yawa to ya sanya kashi daya cikin uku ya zama na abinci na biyun kuma na abin sha na ukun kuma na numfashi abu ne mai matukar kyau masu hali su muhimmanta bukatun talakawa a cikin wannan wata mai karamci wata Ramadan wata ne na karamci da baiwa da gabatar da kyaututtuka wata ne da ma'anar tausayi da jin kai da suke bayyana a aikace tausayi da jin kan marayu da zawarawa da talakawa da miskinai inda watan yake zamowa sanadiyan shigar da farin ciki da murna a cikin zukatansu saboda haka koyi ne da sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan halayensa musamman ma a watan ramadan a ruwaito hadisi daga sayyidina ibnu abbas Allah ya kara yarda da shi yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yafi kowa kyauta kuma kyautarsa a watan Ramadan yafi na kowane wata lokacin da mala'ika Jibril yake haduwa da shi kuma yana haduwa da shi ne a dukkan dararen watan Ramadan suna darasin Alkur'ani wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yafi sakakkiyar iska yawan kyauta wannan kyauta da baiwar ba wai sun takaita ne kawai akan dukiya ba a abin ya wuce haka baiwarsa ta game dukkan bangarorin biyayya da sada zumunci da tausayi da soyayya da kuma kiyaye haƙoƙi da wajibai haka ma ya kamata musulmi ya yawaita ibadu irin su karatun alqur'ani da tunani ya tadabburi a ciki da yawaita sallan dare wato qiyamul layli saboda annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda duk ya raya dararen watan ramadan cikin imani da neman lada za a gafarta masa zanubansa gaba daya da suka gabata haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda duk ya raya darar lailatul qadri cikin imani da neman lada za a gafarta masa zanubansa da suka gabata a ruwaito hadisi daga sayyida Aisha Allah ya kara yarda da ita ta ce wani dare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fito a tsakiyar sa sai yayi sallah a masallaci sai wasu mutane suka bi shi suka yi sallah tare da shi da safe mutane suka labartawa junansu sai suka taru da yawan da yafi na jiya suka yi sallah tare da shi mutane suka waye gari suka sake labartawa junansu labari ya yadu a dare na uku sai yawan mutanen ya karu kware sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fito suka bi shi sallah a dare na hudu kuwa sai masallacin ya cika makil ba masaka tsinke
سيفتو صلى عصباه كوي da idan da sallan sai ya juyo ya fuskanci mutane yayi kalmar shahada sannan ya ce bayan haka ba wai ban san matakin da kuka dauka bane kawai dai naji tsoron kada a farlanta muku ne hakan kuma ya zama dalilin gajiyawarku sannan daga baya sayyidina Umar ibn al-Khattab Allah ya kara yarda da shi ya ga muhimmancin ya hada mutane karkashin karancin alqur'ani guda daya a zamanin khalifancinsa a ruwaito daga Abdurrahman ibn Abdul Qari ya ce a wani dare na watan Ramadan na fito zuwa masallaci tare da Umar ibn al-Khattab Allah ya kara yarda da shi sai ya ga mutane gungu-gungu a rarrabe wani yana sallah shi kadai wani kuma yana yi da wasu jama'a kadan yana musulmanci sai sayyidina Umar ibn al-Khattab Allah ya kara yarda da shi ya ce ina ganin ya kamata ina ganin da zan hada dukkan waɗannan mutane karkashin limami makaranci guda daya da zai fi alheri sai ku yayi azma haka ya hada su karkashin limancin sayyidina Ubay ibn Ka'ab Allah ya kara yarda da shi saboda kwadayin sa na tsayar da sunna da kuma samar da hadin kan musulmai babu shakka azumi na gaskiya shine kamewa ga barin dukkanin saban Allah da aikata zunubai da laifuffuka masu azumi nawa ne da ba su da komai a cikin azumin su in banda dan banzan yunwa da kishirwa sallallahu alaihi wa sallama yana cewa sau da yawa akan sami mai azumin da bashi da komai a cikin azumin sa banda tsantsar yunwa da kishirwan banza sau da yawa akan sami mai kiyamun laili da bashi da komai a cikin kiyamun lailin sa sai hana ido barci haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda duk bai bar maganar ƙarya da aiki da ita ba to babu ruwan Allah da barin cin abinci da abin sha da yake yi sayyidina Jabir ibn Abdullah Allah ya kara yarda da shi ya ce idan kana azumi to kunnuwanka da idanuwanka da harshenka su ma su kame gabarin yin ƙarya da abubuwan da aka haramta ka nisanci cutar da hadimi ka zama mai natsuwa da kwarjini a gaba ɗayan ranar azuminka kada ka sanya ranar azuminka ta zama ba ta da bambanci da sauran ranaku ya kamata musulmi ya yi iya iyawarsa wajen sanya azuminsa ya zama azumi ne na haƙiƙa muddin dai yana son ya samu sakamakon azumi wanda shine tsoron Allah maɗaukakin sarki wajibi ne mu san cewa wata Ramadan mai albarka wata ne na jajircewa da kokari wajen gabatar da ayyuka kada kokarin mu da gabatar da ayyukan mu a watan Ramadan su gaza kokarin mu da ayyukan mu a watannin da ba Ramadan ba muna masu riya cewa akwai gajiya ko wahala mutane da yawa sukan fake da kasala da lalaci sai wai ta barci a ranakun Ramadan inda hakan yake sanadiyar wofintar da maslahohin mutane a cikin wannan wata mai karanci duka waɗannan sun saba da manufofin da saboda su ne aka shar'anta azumi wato tsoron Allah Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani Allah mai girma ya shar'anta wajibcin azumi domin tsarkake zukatanku da daidaita sha'awarku da fifita ku akan dabbobin da suke bin sha'awarsu shi wannan wajibta azumi da aka yi muku kamar yadda aka farlanta wa al'ummomin da suka gabace ku ba zai muku wahala ba saboda wajibci ne wajibi ne akan mutane baki daya wajibcin azumi da tsayawa domin sa duka domin rainan ruhin tsoron Allah ne a cikin ku da kuma karfafa zukatanku da tsarkake su babu yadda za a yi tsoron Allah ya tabbata ga wanda kasala gami da lalaci suka aure shi tsoron Allah yana samuwa ne ta hanyar ƙara yawaita ibadu da ayyuka da kuma ikhlasi da sanya Allah madaukakin sarki a cikin komai a cikin manyan sufofin da mai azumi yake banta da su akwai hararo Allah madaukakin sarki a cikin komai haka ma yana nufin har a wurin bayar da haƙoƙin da suke rataye da aiki domin mai sanya ido a cikin sallarka da azuminka da kamewarka gabarin cin abinci da abin sha shine dai mai sanya ido akan sauke nauyin aiki da kuma yunkurin kauracewa mas'uliyar aiki da kake yi ganin cewa wajibi ne mai azumi ya kiyaye wajen cin halal in dai har yana buƙatar a amsa masa addu'ar da yake yi to lalle ya kamata ya riski cewa idan ya amshi albashi ba tare da ya bayar da haƙoƙin aikin da yake a kansa ba to haramun yake ci domin ya amshi albashi ne ba tare da ya gabatar da aiki ba ko kuma ya saba da sharadi ko kuma yarjejeniyar da aka kulla wadda take da jibi da aikin da yake yi shin a cikin gwamnati yake aikin ko kuwa a kamfani duka wannan babu bambanci wannan kenan
ina nema wa kaina da ku gafara daga Allah madaukakin sarki. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa. Ya ubangiji kai masa salati da tsira da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ƴan uwana musulmai, lallai ibada da aiki dan juma ne da dan jummai, ibada aiki ne, haka ma aiki da aka yi shi saboda Allah madaukakin sarki ibada ne. Babu wanda za a yi su rabu da juna. Allah madaukakin sarki yana cewa wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ma'ana ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kace musu ku yi aiki kawai, Allah da manzansa da mu'minai ne da sannu za su gani, da kuma sannu za a mayar da ku zuwa ga masanin abubuwan da suke koye da nasarari ya ba ku labarin abubuwan da kuke aikatawa. Mai lura da tarihin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da tarihin sahabbansa tsarkaka masu daraja da ma tarihin musulunci gaba ɗaya zai ga cewa wata Ramadan wata ne na aiki tukuru da samar da sakamako. Hasali ma ai nasarori masu yawa da buɗe garuruwa da musulmai suka yi sun faru ne a wannan wata mai albarka, wata ne da ya cancanci a kira shi da sunan watan samun nasarori da kuma buɗe garuruwa. A cikinsa ne aka yi nasara a yaƙin Badar al-Kubra, yaƙin da ya rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, inda Allah madaukakin sarki ya karrama muminai da nasara daga wurinsa da duk wa da rashin yawansu da ƙarancin tattalinsu. Allah mai girma yana cewa walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun istaqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yamiddakum rabbukum bi 3000 min al mala'ikati munzilin bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna qulubukum bih ومن نصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. معنا الله ما يجمع يا تنا تود مؤمنين إمر نصر ده باسو أياك أم بدر لو كتشند سكيا حقوري سيتبت المسد تشوا للايشين يتي مكيس أوجان ياكين لو كتشند سكيا دك أرنشن أددي دكما أرنشن مكامي يا كما نيميس دسيما سبيا يا دداعا دومين سقودي مسا أكون ونن نئما. Nasara ta kasance ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa mu'minai, shin taimakon Allah, taimakon da ubangijinku ya yi muku, na sauko da mala'iku 3000 daga gare shi domin su karfafe ku bai isa, ya kwantar muku da hankali, ya kuma sanya muku natsuwa ba? Lallai wannan ƙari ya isa ya sanya wa zukata natsuwa idan kuka yi haƙuri a wannan yaƙi. Kuka kuma yi riko da Allah subhanahu wa ta'ala, idan maƙiyanku suka zo maku nan take Ubangiji zai ƙara muku adadin mala'iku da suka kai 5000 da zai saukar daga wurinsa domin su ƙarfafe ku. Allah mai girma bai sanya wannan ƙari na mala'iku ba, face ya zama muku albishir ne na nasara saboda zukatanku su samu nutsuwa. Amma fa babu wata nasara sai wadda ta zo daga Allah madaukakin sarki, wanda shi ne yake sanya komai a inda ya dace da shi, shi ne kuma yake tsara bautar bayansa muminai. A watan Ramadan ne aka yi fatu Makka, wanda shi ne buɗi mafi girma da Allah madaukakin sarki ya karrama manzansa sallallahu alaihi wa sallama da muminai da shi, ya kuma turbuɗe hancin shirka da kafirci. A wannan zamani ma a daidai wannan lokaci ne aka samu nasarar ranar 10 ga watan Ramadan, wanda ta yi daidai da ranar 6 ga watan Oktoba, inda Allah ya datar da ƙasar Misra ta ƙwato ƙasarta da karamarta. Taken da sojojin Misra suka yi ta rerawa a lokacin shi ne Allahu Akbar, tare da yawaita yin azumi da ƙiyamun laili da karatun Alƙur'ani da yawaita addu'o'i na gaskiya. Sai kuwa ga bayyananniyar nasara, inda aka fatattaki azalumai domin baiwa addini da ƙasa da kuma mutunci kariya. Haka ya zamo darasi ga duk wanda zuciyarsa take raɗa masa takalar Misra da zalunci. Babu abinda muka fi bukata sama da mu dawo da ruhin watan Ramadan a cikin dukkan bangarorin rayuwarmu, domin mu samu cikakkiyar nasara da ƙarfafa ranakun rukunan gaskiya da haƙƙi da kuma adalci
da baiwa ƙasa da mutunci da gami da karama kariya saboda al'ummarmu su dawo a matsayinsu da kuma kwarjininsu a idan duniya. Wannan kan ba zai taɓa tabbata ba sai an daidaita sahu, an haɗa kai, an tattaru akan manufa ɗaya, sannan kuma a zage dantse wajen jajircewa a aiki da ƙoƙari da kuma gabatar da alkhairi ga dukkan mutane baki ɗaya. Ya Allah Ubangiji, ka yi mana albarka a cikin watan Sha'ban da kuma ka yi mu watan Ramadan, sannan ka amsa mana ibadunmu ya Ubangiji. Allah ka yi salati da aminci ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.